muna roƙo a danna mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu nuna yadda za mu iya saving ɗin rubutu ko kuma hoto ko bidiyo akan Facebook ɗinka ba tare da ka sauke shi akan gallery ɗinka ba. Da farko dai za mu je kan rubutun da muke so mu aje ko bidiyo. Misali wannan hoton rubutun gaba ɗaya nake son mu aje. Zan zo wurin ɗigo-ɗigon nan guda uku na gefe zan danna shi. Idan ya buɗe mun akwai save post gashi nan muna gani. Ina danna shi zai save mun wannan post ɗin gaba ɗaya akan Facebook ɗina. Ba akan wayana ba, akan Facebook ɗina. Inda zan ɗauki wata wayar in shiga in je wurin saved duk zan ga abubuwan da ni saving, saboda haka in ne saving ta wannan hanyar ba zai min saving akan waya bane, zai saving akan Facebook application ɗina ne. A baya mun yadda za ka sauke bidiyo ya je cikin gallery ɗinka. Bidiyon na nan kuma mutane za su iya dubawa. Wannan na rubutu kenan. Akwai na videos. In muka shiga inda muke da videos za mu ga wannan RFI ne a Hausa ne, wannan kuma bidiyo ne. A gefe akwai ɗigo guda uku nan shi ma za mu shiga. Idan muka shiga ɗigon nan guda uku zai kai mu nan wurin. Save bidiyon nan na farko shi za mu danna. Gaina ya mana saving. To haka za ka yi duk abin da kake son kai saving za ka yi saving a kan waya a Facebook ɗinka. Misali akwai lokuta da dama za mu ga rubutu ko hoto ko bidiyo ko mun duba shi ko ba mu duba shi ba muna son mu duba shi nan gaba. To ta nan hanyar za ka yi ka saving ɗin shi akan Facebook page ɗinka, Facebook account ɗinka. Ta yadda koma bayan watanni nawa ne za ka iya dawowa ka gan shi kuma ka gan shi waye ya posting kuma a wani shafi aka yi posting. To misali yanzu za mu zo wannan layukan na gefe can gefen saman pejin nan za mu shiga. In muka shiga akwai maɓallai da yawa wanda a kwanaki mun yi bidiyo da na bayani yadda duka maɓallan nan ake amfani da su, ciki har da yadda aka canza shafin Facebook ɗinka ya koma baƙi da yadda za ka iya neman aiki ta Facebook. To yanzu akwai pages gayi nan a ƙasan shi akwai inda aka rubuta saved. Sai mu shiga saved ɗin nan. Duk bidiyo ko kuma rubutu da muka yi saving ɗin shi akan Facebook ɗin ma za mu gan shi. Misali na farko mun san bidiyo muka yi saving daga RFI Hausa gashi nan. Na biyu kuma shine mai motar nan, post ne da hoto a ciki shi ma gashi nan da sauransu. Wani abin jin daɗi shine duk abin da kai saving duk daren daɗewa yana nan. In kuka lura wannan abubuwa ne da na daɗe ina saving gasu nan, gashi nan, gasu nan. Abubuwa ne da na daɗe ina saving kuma yanzu ina komawa na danna kansu zai kai ni ainihin shafin da aka yi saving ɗin abin nan, da aka yi posting ɗin abin. Misali wannan bidiyo ne, zan zo gefe ɗigo-ɗigon nan in danna. Na danna. In na danna zai kawo min fuska kamar haka. Add to collection. Misali yanzu lokacin EndSARS ne. Misali na yi saving videos da yawa ko write-ups da yawa kan abin da ya shafi EndSARS. Ko ƙila zan zo in duba su daga baya ko zan yi rubutu a kansu ko kuma saboda record. Sai yanzu in danna add collection ɗin nan. Sai zai buɗe min wani wuri kamar folder. To duk abubuwan EndSARS ina sai in riƙa sa su a wannan collection ɗin, wannan folder ɗin. Nan kuma idan ina son in cire abin daga save ne, ya fita daga abubuwan da ni saving sai in danna. Idan ina son in kalli post ɗin a pejin da yake zan zo in danna view post. Idan ina son in sharing ɗin post ɗin ko bidiyon direct zan zo in danna share. Yanzu mu muna son mu kalla post ɗin ne, zan zo in danna view post. Gashi na ya dawo mana a inda aka yi posting ɗin shi a RFI Hausa. A nan pejin ne aka yi posting ɗin shi ga bidiyon kuma yana playing.
muka cire to wannan kenan. Yanzu sai mu fita. Gashi nan yana nan akai. Ga na biyun nan da muka sauke shi rubutu ne. Za mu bi hanyar nan kan ɗige-ɗigen nan. In ka bi kan ɗage-ɗagen nan zai buɗe maka yadda muka buɗe wancan. Sai kuma wata hanya shine kawai ka danna rubutun direct kamar yadda muke gani yanzu. Aka buɗe rubutun direct zai sauka kamar wannan NAERLS. Na buɗe rubutun gashi nan zai nuno min shi ainihin shafin da aka rubutun nan. Gashi Northern Nigeria Newspaper ne ana aka yi wannan. To haka duk bidiyon da kake so ko rubutu a haka zai aje maka. A nan sama ba gefen saved items akwai collection. Wannan collection din duk abinda kamar misali na danna create collection zai buɗe min wani kamar folder ne da zaka ajiye abubuwa na, amma bana needing din shi. To duk abinda nake so haka zan yi saving din shi. Kamar yadda ne bayani, ba za su sauka maka akan waya bane balle kace za su ci maka space. A'a, za su sauka a memory ɗin Facebook ɗinka ne, ta yadda duk sanda ka hau Facebook ɗinka ta kowane waya ne ko kwamfuta ne, wannan abin da kai saving suna nan. Ƙarshen wannan bidiyon kenan. Muna roƙo ku danna mana subscribe kuma ku ci gaba da bamu gudunmawa don ganin mun samu ƙarfin ƙwarin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da kawo muku videos masu albarka. Mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka.